muna ji muna gani kayayyakin technology sun mamaye ko'ina. Dukkan rayuwa yanzu ta dogara da kayayyakin technology, kama daga waya, wayoyin hannu, talabijin, bidiyo, rediyo da dai sauransu. Bayan wayannan abubuwa sun gama rayuwarsu suna lalacewa, ko kuma idan sun lalace ana zubar da su a muhalli. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a duk shekara ana fitar da irin waɗannan datti wanda ake kira da e-waste kusan ton miliyan 62 a shekara guda. Waɗannan abubuwa idan aka bar su a muhalli ba sa narkewa kuma ba sa lalacewa, suna ɗaukan tsawon lokaci, suna kawo dukkan wata illa. Amma idan waɗannan mutane da suka yadda za su yi amfani da damar su mai da wannan abin sana'a, wato suna ɗebe waɗannan abubuwa daga cikin muhallinmu, suna mayar da su, suna jujjuya su, suna mai da su wasu abubuwa masu amfani ga al'umma, sannan kuma suna rage wa muhallin cutarwa da waɗannan abubuwa suke samar mishi. Saboda haka waɗannan mutane da suka mai da wannan sana'a, to muna kira ga mutane da su shigo domin su ƙara ɗaukan wannan sana'a da muhimmanci, domin kuwa ita ce kaɗai hanya da take kawar da waɗannan abubuwa daga cikin muhallinmu. Assalamu alaikum, mu haɗa bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo.